as you can see, this is the where the Dr. Ali's pharmacy is. Kasuwa Indoya kasuwa ce da ke cikin birnin Jos inda ake sayar da kayayyakin abinci irin su hatsi da su doya da dankali da ma dai ɗan sawan kayayyakin masarufi da ba za a rasa ba waɗanda ake amfani da su a ayyukan yau da kullum a cikin wannan kasuwar ne kuma akwai wani gidan magani wanda ake kira da clinic da turanci ko kuma dai gidan maganin Dr. Ali Madida mutane na kiran wurin clinic ne domin tamkar asibiti ne a wajen al'ummar wanda ke taimakawa talakawa tunda kusan babu wanda ba ya zuwa wurin ko dan yin gwaji ko kuma dai karbar magani wanda ke taimakawa talakawa tunda sai dai yayin da ɗakin maganin Dr. Ali Madida ke taimakawa jama'a wajen yin zuwa babban asibiti akai-akai akwai abubuwa da yake yi da suka sabawa doka su alamar tambaya kan sahihancin aikin sa matsayin likita idan har da gaske likitan ne kuma yana da nagartattun takardun da ke shaidan hakan A baya ina ɗaya daga cikin wanda ke zuwa shagon maganin Dr. Ali Madida a duk lokacin da na samu juna biyu domin yin gwaji kuma duk yaran da na haifa nan nake kai su har su girma amma bamu taba zargin shi da aikata zubar ta ciki ba har sai bayan da muka fara jin jita-jitar cewar yana zubarwa da yara ƙanana mata ciki ba tare da sanin iyayensa ba Khadija budurwa mai shekaru 14 na haihuwa wanda take zama kusa da kasuwar Indoya tare da wasu kawayenta sun shaida wannan bayani na malama Hauwa ita dai Khadija da kawayenta ba su zuwa makaranta kuma babu talla domin iyayensu ba su da kuɗin da za su sa su a makaranta bare jarin da za su iya yin sana'a sai dai bacin haka Khadija ta ce suna yawan zuwa gidan magani Dr. Ali Madidan amma ba don karɓar magani ko gwaji ba a cewar su Dr. Ali Madidan ya sama musu sana'a mai armashi wanda ke ba su kuɗi cikin kwanciyar hankali ba tare da sun aikata miyagun laifuka ba sai dai wannan hikimar ta likitar ba wani abu bane illa batan kai kawaye guda hudu sai suka kai ni gun Ali Madida ya hada ni da wani ya ce mu yana suna ya ce zan bi shi gidan shi da na bi shi sai ya neme ni muna zaune ya ce min na zo sai na ji sai ya neme ni ana zaune bayan haka sai na fahimci cewa ashe ina da juna biyu na tashi na tafi gun Dr. Ali Madida wanda yake zubarwa da yara ciki na je kuma shekaru na 14 ne na je ya gama mu bayan wannan aka zo wata kawata sunanta Halima ta je garin ya zubar mata da ciki daga nan kuma ana yi sai ta samu matsala sai ta mutu da yin hakan ana iya cewa Ali Madida ya karya dokoki da dama na farko dai Khadija bata kai shekarun balaga ba a hukumance bisa tanadin dokokin Nigeria sa'annan doka ta hana kayuwanci da cire ciki kuma ba su kadai suka san da wannan batun ba hasali ma ashe duk unguwar an san abin da likitan ke yi da jita-jita makwabta na cewa Dr. Ali na zubar da yara mata ƙanana ciki ba har sai da ya zubar wa yarinyar ƴar uwata ba tare da mun sani ba yanzu an ya daina bani mamaki saboda na sha ganin jini yana kwarara ta shagon maganin sa abun haushin ma na ji an ce yanzu duk yarinyar da ta je wajen sa ne zubar mata da ciki sai ya nemi da ya kwanta da ita kafin ya gudanar da aikin ni dai ban taba ganin likita a hira da mata daban-daban waɗanda wannan abun ya shafa kuma duk batun ɗaya ne ga kuma kaɗan daga cikin waɗanda suka zanta da mu sai dai sun bugaci da a saka sunayensu bisa dalilai na tsaro Na'ima Dr. Ali Madida farin sani kuma mutane da dama sun san cewa yana zubarwa da yara mata ƙanana da ciki kawai boye maganar ake yi domin a kwanakin baya ma ya zubarwa da wata yarinya yar shekara 14 da ake kira da Aisha da ciki wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarta bayan watanni biyu da zubar mata sai ta bayyana mun cewa hukuma ta shakama Dr. Ali amma yana kubuta saboda yana da kuɗi wani sa'in waɗanda suka zo cire cikin sai ya kwanta da su kafin ya cire musu cikin kuma ba abun da mutum zai yi ba na jin yana tsoron a kama shi saboda ya san hanyar da zai bi dan ya kubuta daga wajen ba shi kadai ne likitan da ke zubarwa da ƙananan yara mata ciki ba akwai wasu ma a wannan yankin da suke aikata hakan kawai don ba a sani ba ne ko da shike akwai waɗanda ke zuwa wurinsa don cire ciki da sa ransu tunda sana'arsa ce
A cikin su ma akwai waɗanda kan sada da abokansa. Sai dai irin su Kadija su ne abun takaici domin ba su da wani riba. 5000 kace nake cewa a basu bayan sun fita da mutanen da ya hada su. Sa'annan idan suka samu juna biyu, wannan 5000 din zai anshe ya ci cikin. Zainab Kairi ta shaida. Ta tabbatar da maganar cewa Dr. Ali yana aikata laifin zubar wa da yara mata kanana ciki akan naira 5000 saboda na taba raka wata kawata Amina shagon maganin sa domin ya zubar mata da ciki inda ya karbi naira 5000 ya kuma gudanar mata da aikin ta cikin kankanin lokaci. Mutane irin su Hajiya Nana wanda Alummadi da ita ma dowadiyar ta ta hanyar karuwanci. Rashin imani da cin mutuncin yayi yawa. Don saki tabbatar da wannan zargin mun yi kokarin fada da binciken mu albarkacin na'urorin daukar bayanai na zahiri. Wata ta fada mana za ta ganin shi dangane da batun cire cikin wata ƴar yarinya ga kuma yadda zancen su ya kaya wanda muka dauka cikin sirri. Shekaru biyu kenan da Dr. Ali ya shigar da yata mai shekara 14 cikin harkar karuwanci har ta samu ciki ban sani ba, inda kuma daga bisani ya zubar mata da cikin. A lokacin da na fahimci halin da yar ta wuce ciki, na shiga mummunan hali na kuma zargi kaina da abin da ya faru. Na yi alwashin kai karar shi wajen hukuma. Amma daga bisani na fasa saboda mijina baya raye kuma babu wanda zai tsaya mana, kuma na ji tsoron abin da al'ummar unguwa za su faɗa wanda zai sa yar tawa ta rasa mijin aure. Amma lamarin yana kona min rai a duk lokacin da na tuna abin da ya aikata mana. Da muka tattara waɗannan zage-zagen mu, mun tuntubi ofishin Dr. Ali Madida da kansa don jin ta bakinsa. Ofishin ya tabbatar mana da cewa ya sami wasikar amma ba mu sake ji daga wajensa ba. Dan haka sai muka tuntubi kungiyar likitoci ta kasa don jin ko yana da rajista, sannan kuma ko suna da masaniya dangane da zage-zagen da ake yi masa. Nan da nan suka amsa mu, suka ce ba shi da rajista da su. Sai dai likitan sananne ne ga kowa kamar yadda Aisha Bello, wanda ita ma muka saka sunanta na asali, ta bayyana Ali da dadewa kuma maganar yana zubar wa da yara mata kanana da manya ciki gaskiya ne, saboda ya taba wata yar uwata kuma sai da ya kwanta da ita kafin ya zubar mata da cikin. Kuma ba yara mata kanana ƴan ƙasa da shekara 15 kawai yake zubarwa da ciki ba, har da matan aure ba tare da sanin mazajensu ba. Kuma naira 5000 yake karba a kowane aiki. Allah kadai ya san adadin kuɗin da ya tara. Dr. Sab Ahmad, wanda professor ne a fannin ilimin jikin dan Adam a Jami'ar Jos, ya tabbatar da cewa zubar da ciki ga yara kanana laifi ne wanda ke tattare da hukunci mai tsauri. A cewar sa, kowa ya san cewa zubar da ciki ga kananan yara laifi ne, sai dai idan har saboda jinya aka yi shi. Kuma ana mika irin waɗannan korafe-korafen ga kungiyar likitoci ta Nigeria kan likitan da ake zargi da aikata irin wannan aikin. Kuma idan kungiyar ta sami likitan da laifin da ake zargin shi da shi, za ta soke lasisinsa, sa'annan 'yan sanda za su gurfanar da shi, kuma ba zai sake samun goyon baya daga majalisar kula da ayyukan likitoci da kungiyar likitoci ba. Sashin harafin G na dokar aikata zubar da ciki ba bisa ka'ida ba. Ta yi bayani kamar haka: zubar da ciki ba bisa ka'ida ba haramun ne ga ma'aikacin lafiya, kuma kungiyar likitoci za ta bincike shi musamman idan an rubuta korafi a kansa. Samun laifi wajen zubar da ciki, kotun kolin da ayyukan likitoci ce za ta yanke hukuncin. Kuma duk wani likita da ya yi yunkuri ko kuma aikata zubar da ciki ta hanyar da bata dace ba, to za ta tuhume shi da aikata ba daidai ba wajen aikinsa. Shugabar kungiyar mata lauyoyi ta reshen jihar Plateau, Obioma Ngozi Achelefo, ta ce hakika ga baki ɗaya karuwanci ya haramta a dukkan jihohin arewacin Nigeria da suke bin shari'ar addinin Musulunci. A kudancin Nigeria, ana hukunta ayyukan masu gidajen baɗala bisa sashi na 223 da sashi na 224 da kuma sashi na 225 na kundin dokokin aikata laifi na Nigeria. A Chelefu ta ce safarin yara kanana domin yin baɗala da su laifi ne, sai dai aikin yin baɗala ba haka yake ba. Kuma ta ce sashi na 250 na kundin dokokin laifuka ya hukunta masu safarin matan, inda sashi na 223 ya yi magana kan samun 'yan mata. Sai karamin sashi na
biyu yayi bayanin hukuncin shekaru biyu a gidan gyaran hali ga wanda ya jawo mace ta shiga yawon zubar da ciki. Hukumar kula da ayyukan asibitoci ita ce ke da alhakin kula da dukkan asibitocin jihar Plateau. Amma ina mamaki ko asibitin Madida yana samun kariya ko baya daya daga cikin waɗanda hukumar ke kula da su. Da ma'aikacin hukumar wanda ya nemi a saka sunan sa wanda bai tabbatar ko musanta cewa hukumar ta san da ayyukan Dr. Alim Madida ba. Sai dai ya faɗa min cewa hukumar kula da asibitoci na damuwa ne kadai da ayyukan kula da lafiya a jahohi da tarayya kuma ba su da damar yin umarni ko doka duk da cewa hukumar za ta iya haɗin gwiwa da hukumomin tsaro wajen kama likitocin boge. Ma'aikacin ya bayyana min hakan ne ta sakon manhajar da ya tura. Da muka ji shiru ba labari daga Dr. Alim Madida sai muka sake kai ziyara ɗakin magani inda muka tarar da abun mamaki. Mun samu ana ta faman gyara ɗakin magani. Ya ƙara tudu rufin ginin, ya sa sabon kwano ya yi fenti, sa'annan ya sanya sabbin windoji, ya kuma ci gaba da aikin muhalli.